لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا ديا قودن جمادى الثانية هجرة 1442 wanda ya zo 15 ga watan 1 2021 kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa yau da safen nan muka yi magana abinda ya kawo ni ɗaurin aure na 'ya'yan gidan tsohon minista Abba Sa'id Ruma wanda aka aure su 4 a wannan masallaci ɗazu bayan sallar Juma'a kuma kai tsaye daga Sokoto na fito akwai abokin karatun abokin da'awa Professor Mansur Ibrahim wanda aka bashi matsayin Professor a fannin hadisi da shari'ar musulunci a jami'ar Sheikh Usmanu dan Fodiyo da ke Sokoto da kuma course da ya halatta a makarantar Kuru da ke Jos wanda aka ba shi lambar MNI to da aka sai gwamnan Sokoto da kuma sarkin musulmi da abokansa suka shirya masa reception wanda kuma aka gayyato ni da ni da Malam Tajo na nan Abuja da kuma Dr. Bashir Ali na Kano da sauran malamai wanda suka zo domin taya shi murna bisa kaiwa matsayin profesa a fannin hadisi da shari'ar musulunci to daga nan ne kuma na yo nan ina zuwa kuma sai Alai Shehu da Malam Bala suka cafke ni suka ce ai ba za ka zo ka fita ba tare da mun samu tsaraba ba to su dai kullum a cikin zumunta suke Allah ya saka musu da alheri to abinda na dan gani a zagayen da nayi a kansa nake so in shirya topic ba wancan topic da muka saba daga hudubar annabi sallallahu alaihi wasallama ta ban kwana ba wani topic ne da ne masa taken kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu yaya za mu ba wa masallaci matsayinsa da ya dace da shi ba mu da wani guri mai daraja a duniya da ya kai masallaci babu gurin da muke halatta sau 5 kullum kamar masallaci babu ibadar da tafi girma a musulunci bayan tauhidi kamar sallar da muke a masallaci so ashe masallaci yana da daraja
idan za a ba wa mai share masallaci aljanna, ina ga wanda ya gina masallaci ko raya masallaci. Akwai wata dattijuwa baka, ko sunanta ba a sani ba a tarihi, amma sai ta mai da kanta mai share masallaci. Kullum da safe ta zo ta share, da yamma ta share. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya da wata ɗabi'a, yana lura da duk mutanen da suka yi imani da shi, sahabbansa. In bai ganka ba sai ya tambaya ina kake kwana biyu. To wannan mata, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da ita kullum, ba ta neman albashi, ba ta neman godiya, ba ta neman asanta. Ita kawai ta ɗauka wa kanta bari ta zo ta yi sharan masallaci. Sai ran na annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba bai ga wannan matan mai sharan masallaci ba. Sai ya ce ina matan nan? Sai aka ce ya Rasulullah, an samu labari ba ta da lafiya. Sai ce to in ta rasu a gaya min, ni zan je in mata sallah da kaina. To sai ta rasu da tsakiyar rana. Da haka sahabbai sai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wani dan bacci da ake kiransa kailula, dan ka dan samu bayan abin nan azhar haka, sai a dan yi bacci haka na awa ɗaya don a girgije. To sai suka ga yana yin wannan baccin, da haka ba a da bukata a je a tashe shi. Sai aka je aka yi mata sallah, aka binne ta. Bayan ya tashi ya ce har yanzu ku gaya min labarin matan nan ba, me ake ciki? Aka ce ai ta rasu. Ita ba na ce muku in ta rasu ku gaya min ba, ni zan mata sallah? Ka ce ya Rasulallah, mun ga ta rasu ne a lokacin da kake dan hutawa, sai muka fifita ka huta mu je mu mata sallah. Sai ce ku kai ni kabarinta. Aka yi masa jagoranci, aka tafi makabarta. Ice wannan ne kabarinta, a nan aka binne ta? Suka ce ice to ku yi sau a bayana, sai an sake mata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci, aka maimaita mata sallah bisa jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah yana sa wa mutane haske a cikin kabarunsu idan na yi musu sallah. Ina son wannan mata ta samu wannan hasken. Wannan ta samu fansho da garatuci mai kyau. Allah, ashe sharan masallaci ba karamin aiki ba ne. Daga nan sai darajarta ta daga, kowa ya ta mamakin ina ma shi ma wannan sana'a ya dora ma kansa. Masallaci aikin annabawa ne, gina shi da raya shi. Shi yasa Allah ta'ala ya sa mai ginin masallaci ba wai ya bada kuɗi a gina ba, ya zama birkila, ya zama lebura. Annabi Ibrahim da annabi Ismail, Allah ya ce su je su gina Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Allah ya ce ka tsaftace wannan ɗakin nawa, ka wanke shi, ka gyara shi domin masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'u suna sujada, masu sallah kenan. Sai zama annabi Ibrahim shi ya assasa masallaci mai alfarma da ke cikin garin Makka tare da ɗansa annabi Ismail. Kuma Allah ya faɗi me za a yi a gurin. Za a yi ɗawafi, za a yi itikafi, za a yi sallah, za a yi karatun ƙur'ani da sauran hidimomi na musulmi. Sannan masallaci na biyu da aka assasa a musulunci shine al-Masjid al-Aqsa, wanda ya assasa shi shine annabi Ishaq. Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam da shi da 'ya'yansa suka assasa wannan masallaci. Lokacin da annabi Suleiman ya zo, da yake yana da ƙarfin mulki, shi sarki ne annabi. Kun san daraja uku ce, da wuya a haɗa mutum shi kaɗai duka uku. In ku an haɗa maka to gaskiya ka gode wa Allah, da kuɗi da ilimi da mulki. Kai ne mai mulkin, kuma kai ne mai kuɗin, kuma kai ne malamin. Na'am? Yawwa. Ban haɗa ma ga daraja uku. Dole a zo gurinka. Masu neman ilimi su zo, masu neman kuɗi su zo, masu neman mukami su zo. To shi sai aka haɗa masa uku. Da haka sai zama shine annabinsu, shine mai kuɗinsu, kuma shine sarkinsu. To da ya zo sai ya rushe masallacin, ya yi masa gini irin kuma na zamani, irin na wannan zamanin.
ya masa ginin dutse. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira ya shiga madina, abin da ya fara assasawa shine masallaci wanda muke kiransa masjidul quba. Wannan tun kafin ya isa cikin garin madina, inda ya fara sauka sai ce a nuna inda za a yi masallaci. Yana isa masaukinsa a gidan abu ayyub al-ansari wanda aka san da sa'id bin zaid, abu ayyub al-ansari, khalid bin zaid. Abin da ya fara nema a fara assasawa shine masallaci. So sai ya ga wani fili a kofar gidan ƙato, sai ce wannan filin na suwaye? Sai aka ce na wasu matasa ne, Sahal da Suhail, marayu ne amma babansu ya mutu ya ban musu gadon wannan filin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambayi waliyinsu za su siyar, muna so za mu masallaci. Aka tambaya za a siyar, ya ce a yi masa kuɗi. Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya kawo an masa kuɗi ko dirhami 10 ko dinare 10, wato kamar 400 kenan yanzu. Aka wa filin kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya, a wata ruwayan sayyidina Abubakar ne ya biya. Sai aka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a zo a fitar da design yadda za a yi masallaci. Sahabbai suka shiga aiki tare da manzon Allah, da shi ake daukan ƙasa, da shi ake kwaba ƙasa, da shi ake daukan dutse. Sahabbai suna cewa nahnu allazina bay'u muhammada alal jihad ma baqina abada, allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina wal mushrikuuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Shi kuma annabi yana cewa Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Suka gina wannan masallaci al-masjidin nabawi, sai zama shine masallaci na uku a musulunci. Ga al-masjidul aqsa na ɗaya, ga al-masjidul haram, ga kuma al-masjidin nabawi, ga ma na hudu masjidul quba. Sai zama an samu cibiyar addinin musulunci shine masallaci. To malamai sun yi ta rubuce-rubuce a kan matsayin masallaci a musulunci da kuma aikin da yake yi. Daga baya sai aka ciccire wasu manya-manyan ayyuka daga masallatai, aka mai da su wasu cibiyoyi, sai aka bawa masallaci sallah kadai. Sallah ita ce tushen abin da yake kawo mutane masallaci, amma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci shine cibiyar komai na musulmi daga masallaci suke assasa shi. Da haka sai wani Dr. Muhammad Lauh ya rubuta littafi kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu. Sannan a Dr. Sa'id Muhammad Al-Qahtani wanda ya hisnul muslim, shi ma ya wallafa wani ƙaramin littafi akan matsayin masallaci. Sai kuma idan mutum ya shiga cikin site na haramai, in ka karanta kudin da ake kashewa waɗannan masallatai guda biyu, gaba ɗaya ma minista aka yi musu. Ministry ce ƙarƙashin jagorancin minista Sheikh Sudais. Budget ɗin da ake wa waɗannan masallatan guda biyun kaji ƙwaƙwalwa ka ba ta ɗauka ba. Wutar lantarkin da suke ja ta fi ta Najeriya gaba ɗaya yawa, wanda aka ware musu. Dadduma, yanzu nan ka shiga za ga bidiyo, yawan daddumar da ake shimfiɗawa, suka ce idan ka fara shimfiɗa ta za ka ta kai tun daga masallacin har cikin garin Jidda. Akwai kamfani da aka ware musamman aikinsa shine wanke wannan daddumar. Ana wankin mataki 4. Akwai injin da yake karkaɗe ƙura, akwai injin da yake wanke ta da sabulu, akwai injin da yake busar da ita, sannan akwai injin da yake busa ake fesa mata turare. Matakai 4 ake kowace dadduma. Sannan dadduman nan hawa 3 ce. Idan an shimfiɗa wannan, to wata tana can kuma ready, ba wai sai an cire mun zauna a ƙasa. A'a, kamar yanzu misali masallaci ne yana buƙatar dadduma 100, to sai zama muna da 300. Don idan aka kwashe wannan sai a shimfiɗa sababbi a leda,
waɗancan kuma sai a tafi da su wajen wanki. Lokacin da waɗannan suka yi dauɗa za a canza su, ba sai mun tsaya an cire waɗannan mun zo gwiwoyinmu sun yi ƙasa ba, kawai sai dai ba za ma mu san ana canza wasu ba. Ɓangaren wankin dadduma kenan. Sannan adadin ƙur'anan da ake da su a cikin masallacin duka an lissafa su, kuma an musu kwamiti na kula da waɗannan alƙur'anai, yawansu, inda za a ajiye su, ƙura, shirya su. Duk mai shiga masallacin harami zai ga wasu mutane kawai suna zuwa ga sun ɗauki ƙur'ani sun juya shi a kwance, sun juya shi a haka, sun ɗebe na nan, sun mai da su can. Duk wannan ilimi ne aka ba su. Ma'aikata ce mai zaman kanta wacce take kula da waɗannan ƙur'anan. Sannan akwai ɓangaren ruwan sha da zamzam, shi ma akwai ma'aikata ce wacce aikinta shine idan ana buƙatan kofi miliyan 3 sai ta yi miliyan 6, saboda so ake duk kofin da ka sha ruwa kada wani ya ƙara amfani da shi ya gama ya tashi daga aiki. Da haka sai ka ga wajen saka an ce musta'amal jadid, in ka sha sa'a nan ba ma buƙatarsa ya gama aiki, sai a kwashe waɗannan. Duk wanda ka sha zanzam sai ka saka shi a nan ya gama aiki sai ka fitar da sabo. To akwai waɗanda aikinsu suna bi su ga ina ne kofi ya ragu a ƙara sababbi, ina ne babu a zuba, suna nan suna wannan aiki. Sannan akwai banɗakai, dubunnan banɗakai, sun faɗi yawan adadin banɗakan da suke da su, kuma kullum ana wanke su so 4 duk awa 6 sai an wanke banɗakin nan. Mai shiga banɗakai a harami zai ga mutane a tsaitsaye da tsintsiyoyi da abin wanke banɗaki, kana fita za su shiga su wanki, ba za ka taɓa ganin ƙazanta. Duk yawan miliyoyin nan namu ba za ka kashi a ƙasa ko ka ji wari ba, babu. An tanadi ma'aikata an ba ta wannan aikin cewa kan mu samu banɗakin mu guda ɗaya da ƙazanta. Hidimar da ake wa masallaci. Sannan akwai waɗanda su kuma aikinsu securitin masallacin. An faɗi adadin yawan kwamfutas ɗin da ake da su da cc kyamara wacce ake ba masallacin nan gadi da security. Su ba sa tsayawa yadda muke shiga sallah, su ba sa shiga sallah. Aikinsu shine suna rikodin dukkan hanyoyi da adadin ƙofofin da ake shiga masallaci ga baki ɗaya. Kowace ƙofa akwai adadin cc kyamarar da aka sa tana rikodin duk wani mai shiga, da sikana da take sikanin ɗin mutum. Kafin ka shigo masallaci an gama sikanin ɗinka, an sanar da security akwai ƙarfe a jihun wancan, sai kawai ga an ce maka ta'al, sai ga an koma gefe da mutum an ɗauko abu a cikin ajihunsa. Baka sai yadda aka yi aka gama wannan ba. Haka masu shara, masu wankewa, masu tsaftacewa. Za ku ga idan muna ɗawafi sai wata mota ta taho da wani ruwa da sabulu da antikaza ana ta gogewa saboda kafafuwanmu miliyoyi suna ta taka gurin, sai ka ga ana wankewa, muna cikin ɗawafi ba za a jira mu gama ba saboda ba a gama ɗawafi. Su kuma suna wankewa, suna bin mu suna wankewa, suna bin mu suna wankewa, saboda ka a ga ƙazanta ko a jiwari a cikin wannan masallaci. Saboda yawan kuɗin da ake kashewa masallacin da yawan dukiyar da ake kashewa domin masallacin ne ya zama kullun da tsafta, kullun da wuta, kullun da ruwa, kullun da kyau, kullun da tsari. Aka ware ma'aikata, ake budget, gwamnati take saka miliyoyin kuɗi a ciki. Duk da haka sai aka gina wannan Zamzam Tower, aka ba manya-manyan hotels na duniya suka kama haya. Kuɗin da ake karɓa sai aka ce waƙafun lil haramaini. Duk biliyoyin kuɗin da za a samu a wannan gurin a zuba su a cikin waɗannan masallatan guda biyu a ci gaba da renansu. An ba kamfaninnika, za ga kamfaninnika daban-daban na shara, komai kamfani ake ba ƙwararru waɗanda za su zo su duba su ga me za yi. Haka ɓangaren ilimi da ɓangaren limamai, su can ba a cewa na liman ɗaya, sai ka ga liman 10. Akwai shugaban limaman ko liman 20 wanda shi ne zai dinga shirya yadda za a yi hudubobi da tsarin hudubobin da abin da ake so a isa a wannan shekarar gaba daya. So da haka an tsara wannan. Akwai ɓangaren ladanai, su ma ladanan da walfayarsu da albashinsu da likitocinsu, shi sa baka taɓa jin ladan wato yana kiran sallah mura ta makale shi ba, ko ka ji su dais yana karatu yana gyaran murya
tun da kake zuwa harami ka taɓa jin Sudais ya yi gyaran murya ko ya yi tari? Ka ji malam muryarsa zauzau, saboda lafiyarsu da walfayarsu da iliminsu da jin daɗinsu gwamnati duk ta ɗauki, kawai sallah ake so ka ba mutane. za ka ji mutum yana tilawa kawai ruwan sama. Kun ga banda ɓangaren security kuma na waɗanda za ka ga duk da irin wannan tsarin da security da tsaron, akwai ko bataliya ta soja a ƙasa, akwai bataliya ta soja duk masallacin nan kowanne, yadda kowace gwamnati ko jiha za ka ga akwai bataliya ta soja, to ƙarƙashin masallacin Madina da na Maka akwai bataliyar soja. Ko da za a samu wani abu ya taso, suna nan a ƙasa. Ba a son a fito da mutane da makamai ne ana ganin su sai a tsorata, amma da wani abu ya faru za ka ga sun kewaye gurin, saboda a ƙara samun tsaro, a ƙara samun security, a ƙara samun kulawa. Sannan akwai ma'aikata musamman mai kula da siyana, ɓangaren abin da ya shafi kula da hasken wuta. Ba za ka taɓa hango wani ƙwai ya mutu ba, ko ka hango wata sifika ba ta yi ba, ko ka hango yana, ko ka hango ƙura. Za ga wasu hatsani suke zuwa da shi suna hawa sama su da goge. Za ga ana sa mai, ana sa turare, ana goggoge duk wata kwana da wani loko, saboda ka a sami ƙazanta ko datti. Saboda Allah ce waɓa hirbaitiya da ta'ife. Kuma annabi amar rasulullah bi bina'il masajid fi duru wa an tutayyaba wa tunazzaf. Annabi ya ce a gina masallatai a kowane guri, kuma a dinga tsaftace su, a dinga tsarkake su, kuma a dinga sa musu turare. Sai malaman nan suke ganin tunda har masallaci matsayinsa ya kai haka a musulunci, to gaskiya yadda muke mu'amala da masallatai, da yadda ake ganin su, da yadda muke tsara su, da yadda muke gudanar da su, gaskiya an takaita. Masallacin da zan ba shaida bai fi guda 3 ba a Najeriya waɗanda suka cika waɗannan ka'idodin. Daga ciki akwai wannan masallacin naku Annur. Akwai wani masallaci da na gani a Adamawa Yola, Agga Islamic Center. Su ma na ga ko a nan suka ɗauki irin tsarin naku, ko kuma su ma dai haka, su ma tsarin yadda wato masallacin na ake kula da shi, ko loma ka ce ta faɗi in banda ana yin wannan corona ɗin, sai ka ɗauka ka ci a baka, saboda tsafta da kula. To kun ga ashe kenan kallon da muke wa masallaci da matsayin da muke bashi gaskiya ya wuce haka. Na farko, in muka duba girman wanda ake zuwa a bautawa a masallacin shine Allah. Sannan muka duba girman ibadar da ake yi a masallacin a matakin farko, ita ce sallah. Wasu malamai suka ce in kana son Allah ya magana da kai, to ka ɗauki alkur'ani ka karanta. Sannan kai kuma in kana son kai magana da Allah, to ka shiga sallah, to kuna ganawa da Allah kenan. Shi yasa ce wasjud wa qatari. Yanzu ku ga bayan tauhidi babu wani abu da Allah yake so a irin sallah, sannan babu wani abu mai yawa a musulunci irin sallah. Kun dai ga rukunan musulunci 5, wani ma so ɗaya ake yin sa a rayuwa, kamar me? Wani so ɗaya ake yin sa a shekara sai da iko, kamar me? Wani so ɗaya ake a shekara sai da lafiya, kamar me? So ɗaya ake a shekara amma sai kana da lafiya. So ɗaya ake yi a shekara amma sai kana da iko. So ɗaya ake a rayuwa sai kana da iko. Kullum ake yi sallah. Ko ba ka da iko sai ka yi sallah, ko ba ka da lafiya sai ka yi sallah, ko ana yaƙi sai an yi sallah. Shi yasa akwai salatu ahlul a'zar, salatul musafir, salatul marid da salatul khawfi. Allah bai zai ɗauke maka sallah mutuƙa kana cikin ranka. Za ka yi sallah ana yaƙi, za ka yi sallah ba ka da lafiya, za ka yi sallah kana halin tafiya, sai dai kawai an yi maka naƙasul kammiya da naƙasul kaifiya. An rage yawan sallar, an kuma rage siffar yadda za a yi sallar. Yanzu mara lafiya sai aka ce sallah a tsaye, sai ya ji ka ina jiri, aka ce ka jingina, wannan sharaɗin tsayuwa ya faɗi, sai ka jingina. Sai ka ji duk da jinginan ma ina jiri, sai aka ce to tsayuwar rukuni ce a sallah amma ta faɗi, zauna.
da ka zauna din ma sai ka ji kai, aka ce ka zauna din ma jingina, ka jingina ma ka ji kai, aka ce to kwanta kai sallah daga kwanci, a dai yi sallah ko kaka. Kana halin tafiya aka ce to ai salloli 5 kake yi, azhar la'asar magariba isha asuba, to in kana tafiya an maka discount na 50% a cikin dukkan sallah mai raka'a 4, sai ka kirga guda nawa ne masu raka'a 4, guda nawa ne, to aka yi maka discount na 50% nawa za ka yi kenan, sai ka yi 2 ka aje 2, sai ka yi azhar 2, ka yi la'asar 2, ka yi isha 2, dama asuba 2 ce, ita ba a mata kasaru, in an ce a yi kasarin asuba nawa za a yi kenan, ka gani, in an ce a kasarin magariba nawa za a yi, 1 da rabi ko ba 1 da rabi. Shi yasa ita aka batta da mai tafiya da mai zaman gida a sallar magariba da sallar asuba ba bambanci, amma a zahar la'asar isha sai aka ce ka mai da su biyu, an yafe maka. Kun ga sallah kenan. In ana yaƙi kuma sallar da sigarta da kamanninta duk sai i canza. In ka duba zadul ma'ar Ibrahim ya kawo mana yadda ake sallar yaƙi, akwai ma inda in yaƙin yayi yaƙi raka'a ɗaya ake yi kowace sallah, a zahar raka'a ɗaya, la'asar raka'a ɗaya, magariba raka'a ɗaya, isha raka'a ɗaya, asuba raka'a ɗaya. In wuta ta yi wuta, kai wuta ta wuta ma kawai Allahu akbar ake cewa da sami Allah liman hamidu assalamu alaikum, an gama sallah. Wa inna ma huwa takbirun wa isharatun bir ra's. Annabi ya ce in yaƙi yayi yaƙi sai dai ka nuna kanka kawai ka ce Allahu akbar, amma dai an yi sallah. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin sallah ta farilla kenan. To bayan ita kuma akwai salatun rawatib, sallolin da ake yin su suna taimakawa farilla. Ita nafila amfaninta, sau don an je lahira sallah za a fara aunawa, don aka samu sallah bata cika ba abin kuma da zai cike ta sai ya uwarta sallah. Shi za ku ga duk abin da musulunci ya ce mu yi na farilla to yana da nafila. Sallah tana da nafila, azumi yana da nafila, zakka tana da nafila, hajji yana da nafila, kalmar tauhidi ma tana da nafila, duk suna da na farilla suna da na nafila. Shi amfanin nafilan shi yake cike gurban inda aka samu tawaya a jikin farilla din. So yanzu aka zo da sallar mutum ta farilla a tauye, to sai a ce a duba yana nafila, to annan nafila za ta yi amfani. Sai a ɗauko nafila sai a cike guraben da farilla ɗin bata kai ba, sai ta taimaka mata. Shi yasa akwai wasu salloli da ake kiransu rawatib, akwai mai raka'a 10, akwai mai raka'a 12, wanda in dai mutum yana zaman gida lafiyar salau ba a so ya dinga wasa da waɗannan raka'o'in 12 ko 10. Su ne 2 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 kafin la'asar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha. Ko kai 2 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba, ko bayan asuba ta yi kafin kai sallah asuba alma alfijir ya keto, ita ce raka'atul fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Ko kai 4 kafin azahar, 4 bayan azahar, ko kai 2 kafin azahar, 2 bayan azahar, ko kai 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, sannan kai 4 kafin la'asar, kai 2 bayan magariba, kai 2 kafin isha, kai 2 bayan isha, kai 2 kafin asuba. Waɗannan nafilfili suna ƙarfafa farilla. Idan ranar juma'a ne kuma bayan an yi sallar juma'a mutum yana da yadda zai nafilfili kashi 3, zai iya raka'a 6 amma a gida, zai iya raka'a 4 a masallaci, zai iya raka'a 2 in ya koma gida bayan sallar azhar. To sannan kuma akwai sallar dare. Sallar dare ta zo siffa 2, akwai siffa mai adadi, akwai siffa mara adadi. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa na fatawa mujalladi na 10 ya ce siffar sallar dare iri 2 ce, akwai mai adadi da kaifiya, akwai mara adadi mara kaifiya. Sai a tambaye ka in za ka yi sallah da daddare, ɗulul ƙiyamu kake so ko kasaratu sujudi? So kake ka daɗe a tsaye ko so kake ka yi sujjada da yawa? Idan sujjada kake so ka yi da yawa sai ka yi raka'a 100, ba wanda zai tsaye da kai har sai ka ji alcibis zai keto sai ka tsaya ka yi raka'a 1 ko ka yi 1000 ma. Wannan shi ake kira kasaratu sujud.
akwai kuma ɗulil ƙiyam, shine kai bakara kana tsaye, kai ali imrana kana tsaye, kai nisa kana tsaye, kai ruku'u kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30, kai sujjada kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30, ka koma kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30 kai sallama. Kowace raka'a ɗaya kenan ta ci awa 3, a awa 6 kayi raka'a 2. Na'am? Wannan shi ake kira mai ɗulil ƙiyam. To shi yasa Sheikhul Islam ya ce annabi baya wuce 11. Dalili ɗulil ƙiyam yana daɗewa, shi yasa baya wuce 11. Kai ma za ka daɗe kakka wuce 11. Ta ce domin siffar yadda annabi yake 11sa wallahi ba irin ta kuke ba. 11 kawai, kalmar 11 kawai kuka rike, amma ragowar abubuwan guda 4 kun zubar da su. La tas'alu an husnihinna wa tulihinna wad dawam at-tul wal husn wad dawam wal adad. Sallah annabi ta cika sufofi guda 4 sai muka dau ɗaya muke ta rigima. Ai mu ahlus sunna ne ba ma ƙari akan 11. To haka ne ku tsaya a 11, amma ya annabi yake 11. Yadda annabi yake 11 kuke yi? Ko iya kalmar 11 kuka ɗauka? Ina ɗulu? Ina tsawon? Shi ma ba sunna bane? Ina dawam kullum? Ina husn? Husn ɗin sallar shine ana karatu a hankali, in an gamu da ayar rahama sai an tsaya an ce to Allah mun zo wajen rahama kai mana rahama. Ana tafiya aka gamu da azaba sai a ce azabun ali, sai a tsaya a ce to Allah nan azaba ce ka tsare mu. Baya wuce ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsari, baya wuce ayar rahama sai ya tsaya roƙi rahama, baya wuce ayar da ta yi magana akan roƙo sai ya tsaya yi roƙon. Haka ake sallar. Yasa wasu da suka zo masallacinmu a karama kalla rigima ake, nace akan me? Mu mun ce annabi baya ƙari akan 11, nace haka ne. Domin ko mala 20 muke, nace shi ma haka ne. To wane ne sunna? Nace duka biyun. A'a, to ai nana Aisha ta ce annabi baya ƙari akan 11, nace kwarai baya ƙari akan 11. To ya za a yi? Nace to sai ku 11 irin ta annabi, amma ka ku mana 11 irin ta limamin unguwarmu muna yara. Sai suka ce malam ba mu labarin limamin unguwarku. Nace wani limami ne muna yara sunansa Fijo. Mun san Fijo ai. Wato shi baya ƙari akan 11 nan, amma a minti 8 ake gama ta. Cika ake yi samari, saboda an gama asham a minti 8 zuwa 10. Kowace ba ta wuce minti 1. In yi haka Allahu akbar amin summa nazar Allahu akbar. Wato ayoyin ma dan ka a ja da yawa, akwai wasu gajerun ayoyi a jere guda 10, su ne summa nazar aya ce, summa abasa wa basar, summa adbara wastakbar faqala in haza illa sihrun yu'sar in haza illa qaulul bashar sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tazar lawahatul lil bashar alaiha 19. Kowace aya da kuka gani a nan raka'a ɗaya ce, da an zo wala dalil amin kawai summa nazar an gama wannan raka'ar. Kun ga a nan in muka kalli sunna da ta ce 11, ya mana 11. To amma haka annabi ke haka annabi ke 11sa. To sai Sheikhul Islam ya wara matsalar, ya ce abu biyu ne, kasaratu sujud da ɗulil ƙiyam. Wanda zai 11 to sai ya hada da siffofinta guda 3. 11 dogaye, kyawawa, dawwama. Ma ba za ka zo kana rigima akan 11 mara tsawo ba. Shi annabi ai yayi 11 amma mai tsawo. Akwai sahabin da ya ce wallahi da na ba annabi sallah na kusa in gudu. Dan Mas'udu, ku duba ilimin dan Mas'udu da karatunsa da imaninsa, ya ce amma hamumtu an afirra an ada'ahu, na so in gudun kyale shi. Aka ce aka yace zuwa ne tara annabi yana sallah, ba sa haka yake sallarsa ba, kawai na ruku na biyu. Yace da ya dinga karatu ana ta bakara ga karatunsa sai ka rubuta ma an kana da abu rubutu.
ice na ji ya gama bakara ina jin zai sallama zai kai ruku'u sai na ji ya shiga ba Ali Imran ba sai ya shiga nisa da ya gama nisa sai dawo kuma ya shiga Ali Imrana ice sai ya ruku'u bayana nan kamar zai kage ya dago ice ni dai hakuri ne aka ƙara wannan sallah amma ban sake zuwa ba ban sake kuma ba sai Sheikhul Islam ya ce to da mutane suka zama ba za su iya yin wannan 11 da wannan sifar ba sai sahabbai suka ƙara adadin raka'o'in sai su maye gurbin wancan tsawon da haka sai aka samu su suna 35 wasu suna yin 20 amma ba masu tsawo ba sai ya zama wanda ya mai tsawo da wanda ya da yawa sai su ƙare a lokaci guda kai ka ce me kai sai ce na yi ɗulul ƙiyam na daɗe a tsaye kai kuma zai ka ce ni kuma na yi sujjada da yawa misali ka yi awa ɗaya raka'a 2 ni na yi awa ɗaya raka'a 10 wannan raka'a 10 tawa ta fi taka yawan sujjada kai kuma taka ta fi tawa tsawo to ladan tsawo menene aka fi a tsawo karatun ƙur'ani to da karatun da tsayuwa da sujjada wanne ya fi sujjada ta fi tsayuwa to da abin da ake karantawa a sujjada da abin da ake karantawa a tsaye kuma wanne ya fi na'am kun ga wata hikima ta Allah sai aka hana karatun ƙur'ani a sujjada a tsaye ka karanta ƙur'ani a sujjada kai tasbihi saboda babu wani aiki da zaka wa Allah wanda ya kai sujjada babu shi duk aikin da zaka wa Allah in dai na bauta ne ba wanda ya kai sujjada babu shi wani aiki da zaka yi tsakaninka da Allah ba wanda ya kai sujjada so in kai sujjada ka gama ka je ƙarshe a aiki dai ka gama saboda sujjada shi yake nuna kai bawa ne kana da Allah da ya halicce ka shi yasa ba a wa kowa sujjada sai Allah kuma kai sujjada hancinka da goshinka da tafukan hannunka da gwiwoyinka da kafafuwanka duk sun kwanta ga wanda ya halicce su bisa ake cewa Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin a sujjada ana karanta wannan to kaga ashe wato sallah ita ce ginshikin abin da mutum zai aikata mutum yana sallah 6,205 a shekara adadin raka'ar da kake kullum 17 za ka yi 6,205 kwana 365 365 shine na kalandar musulunci haka ne ko masu kalanda ko na ƙara yawan abu ya yi daidai duba mana kai 17 sau 366 nawa kenan ya yi daidai da 17 sau da 65 sau 365 17 sau 365 6,205 to ya faɗa daidai ku akwai lissafi to kun ga wannan sallar kowace raka'a guda ɗaya duk abin da ake bukata a musulunci ana yin sa a cikin sallah shi yasa an ka tada sallah ka gama ibada kaga akwai tauhidi a cikin sallah akwai karatun qur'ani a cikin sallah akwai tasbihi a cikin sallah akwai salatin annabi akwai tahiya akwai roƙo akwai addu'a duk abin da za ka yi shi a waje shi kadai a cikin sallah akwai shi so in kana wata ibada ba sallah ba ya sunanta ta yawa ka ce azumi akwai shi a cikin sallah sai mu ce kwarai ka tambayi fuqaha sun ce in kana sallah ka ci abinci ta ɓaci shi in kana sallah azumi kake sannan kana sallah haji kake wasjud wa qatarib in ma ka je makan sallah ce ko shi sa aka ce baƙon da ya shigo maka da ya shagala da ɗawafi da ya shagala da sallah wanne ya fi
sai suka ce wanne ne ba a yi a garinsu, sai ka ce to kai bako ka shagala da dawafi. Kun ga fatawar da Sudes ya bayar da aka fara yin wannan coronavirus, sai ya ce duk 'yan gari a hana su dawafi in ba na umara ba. Shi bako shi ya fi cancantan ɗakin Allah, saboda da Allah ya tashi lissafa aikin da za a sai ya ce wa tsahir baitiya lit-ta'ifina, da haka masu dawafi sun fi cancantan su je ɗakin Allah, da haka a bawa masu dawafi filin jikin ɗakin Allah, ya zama su masu sallah da masu karatun Qur'ani da 'yan gari su kuma su je su yi karatun Qur'ani ko su je su yi wani ibada. Amma kun san abin da ke faruwa, sai wani ya bugo min cikin takarin nan, akara makalla ina son yi dawafi, na iya sa ihrami dan abin nan ya dawafi. Na ce ko ina sai kun yi cuwa-cuwa, nake damun mu ne da Allah. An ce an ware 'yan umara, kai kuma dan gari sai kawai ka yi shiga 'yan umara don ka shiga gurin masu dawa, ka kushe guri. Na ce aka samu irin ka yanzu guda 100 suka yi haka, kun kushe wa alhazai guri. Shi ya zo ne wajibi ne zai yi, kai kuma ba wajibi za ka yi ba. Shi ya zo umara ne, kai ba umara kake ba. Tunda an ce ka shagala da karatun Qur'ani ko da sallah, ka je kai ta sallan mana. Ranar da ba ma nan mu baki mun tafi, ku kuma sai ku zama ga ɗaki nan sai ku yi ta sallah ku yi ta dawafin ku. To wannan matsayin masallaci shi za ku ga komai ya taso a musulunci sai aje a yi sallah. Ranar juma'a ma sallah muke, ranar idi ma sallah muke yi, idan za a yi roƙon ruwa ma sallah ake yi, idan za a yi kisfewar wata ko rana sallah ake yi, idan an mutu ma dai sallah ake yi. Idan kana da haja bukata, akwai salatul haja, sai ka je kai sallah raka'a biyu. In ka yi sabo ma kana son Allah ya yafe maka da gaggawa, ka je kai alwala kai sallah raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a da sai na baka kai kawo. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Shine salatut tauba. Sannan kana da istikhara, kana son Allah ya maka zaɓi akan abin da kake so ka yi, shi ma sallah za ka yi. Sahabbai sun ce komai za mu sai mun yi istikhara, komai, duk abin da yake za ka iya zaɓa. Abin da ba a yin istikhara a kansa shine haramun. Haramun sai ka yi istikhara, wajibi ba a istikhara. In za ka yi wajibi ba istikhara, in za ka aikata haramun ba istikhara, kawai ka bashi. Istikhara takan zo akan abin da yake da za ka iya yinsa ko za ka iya barinsa. Misali za ka canza kasuwanci, ko za ka canza gida, ko za ka yi tafiya, ko za ka ɗauki wani course, ko an maka tayin wata kujera, za a baka wani mukami, ko kuma za ka canza wata ma'aikata, ko kawai kana aikin gwamnati ka ji kana sha'awar siyasa, ko siyasa za ka koma, ko kana siyasa kake sha'awar ka fita ka koma wani bangaren. Wannan duk za ka iya yin istikhara, ko za ka canza wani fanni, ko za ka canza gari, duk sai ka ba Allah zaɓi. Kai sallah raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a, ka ba Allah zaɓi. Wannan abin da nake so in yi a gaba, Allah idan da akwai alheri Allah ka tabbatar. Kuma dama an ce duk mai yin abu uku ba zai nadama ba: al-istikhara wal istishara wa tasabbut. Istikhara ka ba Allah zaɓi, istishara ka tambayi ƙwararru, tasabbut ka yi a hankali, ka kai gaggawa. In ka ɗauki matakai ukun nan ba za ka dinga nadama ba. Ka nemi ƙwararre akan abin da za ka yi, sannan kuma ka ba Allah zaɓi, sannan ka ai sauri, a bari a yi tsari mai kyau yadda abin zai zama mai kyau. To sannan sallah, bayan sallah da muke yi wannan sallah, to ita kanta sallah tana koya mana abu hudu. Na ɗaya shine tsarin shugabanci. Ku ga duk yawan nan namu ɗazu a bayan liman muke guda ɗaya, sai ya yi kabbara muke yi, sai ya ɗago muke yi. Wannan shine tsarin shugabanci a musulunci. To da a ce haka yadda muke sallan nan, haka muke da shugaba guda ɗaya a Najeriya ko a duniya, wanda in yace musulmi ku tsaya duk ku shiru, sai mu shiru. In yace duk ku magana, sai magana. In yace ko ya fito da 1000, duk sai mu fito da ita. Yanzu da muna da shugaba guda ɗaya, yace ku nawa ne a Najeriya musulmi? Muka ce mu miliyan 100 ne. Yace ko ya fito da 1000, nawa kenan kudin? Miliyan 100? 1000 sau miliyan 100? Ba a karama kalla, baka saba kashe kuɗi ba.
ai ko naira ɗaya ya ce in ya ce a bada naira ɗaya shine za ka ce naira ɗaya sau miliyan 100 to sai aka ce naira 1000 sau miliyan 100 biliyan nawa biliyan 100 to yanzu in muna da shugaban da zai ce koya ba da 1000 duk wata muka ce labbaika ya ce ga kwamiti na kafa duk wata kenan za mu dinga tara biliyan 100 da 1000 kawai. Isa wani ya gaya min abin da kamfanin MTN kawai suke samu a hannunmu ne mamaki, wannan katukan da muke ta zuba biliyoyin kuɗin sun ɓaci. To aka samu shugaban musulmi guda ɗaya da zai ce mana kowa duk wata ya ba da 1000 mu miliyan 100. Wace matsala ce ba za mu ware a watan nan ba da biliyan 100? Duk wata muna da biliyan 100. In aka yi wata 12 nawa kenan? To kun ga to sallah ta koya mana wannan, amma sai muka tsaya shugabancin sai ya tsaya iya masallaci da lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka san ka faɗa kafin ya faɗa sallah ka ta ɓaci, to anan dole ka bi shi. In ka riga shi ruku'u sallah ta ɓaci, in ka riga shi sujjada ka shiga matsala, in ka riga shi yin sallama baka da sallah, in kai kabbara harama bai ba baka ma shigo sallah ba tukunna. To nan dole mu yi biyayya ga shugaba, amma ana cewa assalamu alaikum ɗazu hayaniya ake ma limamu ya ce da Allah a tsaya, ba wanda ya tsaya. Gani to wannan sallah tana koya mana shugabanci, cewa daga sallah muke koyan shugabancin bin mutum ɗaya akan abin da yake na gaskiya, sai ya kawo son zuciya mu ce a'a. Sannan na biyu, sallah tana nuna mana mahimmancin lokaci. Daga duk ayyukan musulunci suna da lokaci, suna da adadi. Abin da ba shi da adadi a musulunci kaɗan ne, amma duk mafi yawa ayyukan farilla duk akan adadi aka ɗora su. Yanzu ai mun faɗi adadin sallah ko? To tasbihin da za a yi ma a cikin ruku'u an faɗi adadi, wanda za a sujjada an faɗi adadi, in an yi sallama astaghfirullah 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 an faɗi adadi, subhanallah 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 an faɗi adadi. Hakan azumi ne an faɗi adadi 30 ko 29. Aikin haji an faɗi kwanakin da za a yi shi kwana 6, sannan ɗawafi an faɗi guda 6, sa'ayi guda 6, jifa guda 70. Kowane alhaji in ya jefa tsakuwa 70 kwana 4, in ya rage kwana 1 sai ya rage dutse 21. Ta jefa 7 sau 3 ga kuma 7 ta farko, 7 sau 10 kenan ya zama 70. To idan alhaji miliyan 3 suka yi haji, ko ya jefa tsakuwa 70 sau miliyan 3 nawa? To kowace kuma sai an ce Allahu akbar. Sai aka ce wannan jifan makasudinsa a ce Allahu akbar din li iqamati zikrillah. To wannan shine addinin mu, tsari ne. Na uku, musulunci yana koya mana a wajen sallah zumunta. Zaka ji an ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, ba mai mulki ba mai kuɗi ba malami, ba ne wannan kuma sahun jahilai ne, wannan sahun yan a'a sau kawai sau ne, a haɗa sau gaba ɗaya. Kun ga tsari kenan na haɗe kan musulmi su zama abu ɗaya. Sannan na hudu, a wajen sallah muna koyan yadda za mu san halin da 'yan uwan musulmi suke ciki. Yanzu ku ga sallah tana haɗa wata irin zumunta mai ban mamaki. Sai ka ji an ce a masallacin Annur muka haɗu, daga nan sai zumunta ta shiga, wani mahaya ba wani yasa. Akwai wani masallaci da muka fara karatu na Triumph a Kano, zan shekara 18 da suka wuce. Sai dai wani ya rubuto takarda, a malam da Allah ina roƙon a roƙa min Allah ya bani mace ta gari. Na ce to kai na gari ne? Sai ce jama'a ga wani yana son mace ta gari, wannan mai son mace ta garin ya zo zan masa bincike, in na gari ne, wanda yake da ya shi ma san ta gari ce, kawai kawo a bashi mana. Wallahi sati mai zuwa kawai sai wani ya ce ya zo ya ga yata, in yana so tana so, shikenan sai malai ya daura musu aure alhamis ta sama. Yace to kai ka je ganta, amma kai kwalliya sosai, ka san matan zamani
haka je mata da siffa ka kasa wani sai ga kamar musulunci kazanta ne. Musulunci wallahi ba kazanta bane. Hassin siyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu wa jadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rathasu sawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Ba kallon rigarku wacce ce tafi kyau wacce ce sabuwa, ba a maka gafara dan rigarka, ana maka gafara ne dan aikinka da zuciyarka. in kana da hali ka ɗinka kaya masu kyau kasa, ka ce ani ustaz ne ba na sa riga mai kyau, ta ayyuka mu mai kyau muke sawa, inda hali kowace irin riga sawa muke yi. To shine sai ka ganka da darajarka. Ita ma riga tana da ranarta. An ce annabi ya ware riga don tarar baki, sai ce a ɗauko riga ta za a yi manyan baki sai zuba ta malam kwalliya za a yi baki. Isa wani sahabi da aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba, shi kuma dan kwambo ne kullun cikin kwalliya da ado, sai ya taso ya ce ya rasulallah a me kace aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba, ya ce to ya rasulallah mu da muke son kullum mu sha kwalliya mu sha tsafta mu goge takalman mu, wannan girman kai ne sai na ce inna allaha jamilun yuhibbul jamal, yace Allah mai kyau ne yana son kyau da kwalliya da ado da tsafta. Yace abinda ake nufi girman kai nas wa batar alhaq, kin karɓar gaskiya da wulakanta mutane. saboda Allah ya baka kuɗi ko ya baka ilimi ko ya baka mulki ka dinga wulakanta jama'a, shine Allah baya so. Ko a nuna maka gaskiya ka kibi, yi kaza ka ce ba zan ba, bar kaza ka ce ba zan bari ba, kuma me ya hana ka yin, me ya hana ka barin? Girman kan kai baka isa a saka ko a hana ka ba. To wannan irinsa ne ba a shiga aljanna da shi, inda aljanna ai ba ta masu girman kai ba ce. Kowa ya faɗi a buɗe account na masallaci nawa za ka dinga bayarwa duk wata, ba sai an tambaye ka ba. Nawa masallaci zai budget duk shekara, za a kashe miliyan 10 a masallaci na ina za a samu ta? Kowa sai ya bada gudunmuwarsa. Ni zan bada 1,000 duk wata, sai a baka receipt ga ofishi can ka je ka biya, ko kuma ga abin nan ka tura alat. Yanzu an yi wani software wanda yake application ne, ina jin naga masallacin Annur ma ci ko wani application ne su professor Shehu abin nan shi Ibrahim suka yi, sun kai min shi Kano, yayi kyau mun sa masallacin ma a ciki. Shi wannan software wannan application din in ka bude zaka ga duk masallatan Najeriya, kawai zaka sa Annur Abuja sai ka ga ya bude, sai ka bude kasa zaka bada donation, zaka ga account din ya fito, sai kawai ka tura 1,000 za a dauka daga account ɗinka a tura Annur. Ana tura 1,000 nan su sai su ga 900, sai a cire naira 100. Shi wannan naira 100 shine services na wannan su masu application din. A wannan naira 100 za su ware abinda za su ba ma'aikatansu, abinda za su yi updating da upgrading din wannan application din da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ko ina kake a duniya za ka iya turawa kowane masallaci da kake bukata taimako a ko ina yake, inda ya yi rijista yana cikin wannan application. Kaga an sauƙaƙa mutane ba da gudunmawa. To sai kaga masallaci zai fito, wannan kwamitin na kuɗi za su dinga gaya mana cewa a wannan shekara masallacin Annur ya samu gudunmawa daga mutane na miliyan 5. Sannan budget ɗinsa da zai kashe a wannan shekarar, ciyaman ya zo ko DG ya zo ya karanta mana budget ɗinmu na shekara na masallacin nan da za a kashe da abin da za a yi da yadda za a samu kuɗin. Yadda dai ake yi irin na wanda ya je shugaban majalisa ya kare budget ɗinsa, to a ce an yi budget na kuɗi, ga kuma hanyar da za a samu kuɗin, ga kuma hanyar da ake samani. Har ma ta kai wasu masallatan a cikin wannan kwamitin na kuɗi akan iya sama masallaci hanyar da zai dinga samun kuɗi, ba kawai sai gudunmuwar mutane ba. Wani masallacin zaga yana da motoci da ake masa haya, wani yana da shaguna da ake ba da haya, wani zaka ga yana da kuɗi a cikin bankuna da sauran gurare da suke na halar, ya sai shaya a kamfanin shuga, kawai na giya ne da na ƙwaya ba za mu yi ba. Amma duk wani business da ake za a iya saka kuɗin masallaci, ana yin business da shi, ana samun kuɗi. Har sai wata rana kaga cewa masallaci yana da kuɗin da sun kai miliyan 100 a account ɗinsa bayan ya gama budget ɗinsa na shekara. Wannan ya zama mai arzikin masallaci ba mutsiyacin masallaci ba.
shine kwamitin kuɗi. Na biyu kwamitin ilimi, allajanatul ilmiya, su kuma waɗannan su za su tsara me ake bukata a karanta a masallacin. Ba kowane malami ne zai zo ya lacca akan maudu'in da ya ga dama ba kowa zai zo ya sa mana littafin da ya ga dama ya karanta da mu abin da ya ga a'a, za mu zo mu ga me masallacin yake bukata, mahalarta masallacin wani fanni suke bukata. Sai muka ga wannan ya kware a fiqh, sai mu ce to wannan masallacin ya fitar da fanni 5 da yake son a koyar da masu zuwa: fannin tauhidi, fannin qur'ani, fannin hadisi, fannin fiqh da kuma fannin mu'amala. To sai a nemi ƙwararrun malamai a basu maudu'an nan. Kai malam wani zaka dinga karantar da hadisi, wani zaka dinga karantar da qur'ani. Sannan za a yi budget, ba kamar yadda muke faɗo muku haka kawai a ce za a yi lacca ba. Sai a ce masallacin nan zai budget, zai yi lacca 50 duk sati za a yi ɗaya, ko za a yi lacca 12 duk wata a yi ɗaya. Sai a fitar da maudu'an a buga, sai a nemi ƙwararren malamin da zai yi wannan lacca a tura masa garinsu ya yi bincike a wannan maudu'in, cewa masallacin Annur a watan March kai da muke so ka zo a tura masa a rubuce a buge da maudu'i da komai. Malam kai mana research akan haƙuri, ka zo ka gabata mana da lacca ta awa 1 akan haƙuri. Shi kuma kafin wata 2 ya samu bayani, ya yi bincikensa mai kyau, ya zo ya gabatar. To ba za ka zo da maudu'in kanka ko lokacin da kawai ka faɗo sai a ce a zo a yi lacca ba. So an san ma laccan guda nawa za a yi. Kamar yadda na faɗo ɗin nan sai a ce ai watan ka bai zo ba, kai a Disamba muke so ka zo, haka sai dai ka zo ka gaisa da mutane kai mana addu'a, amma maudu'in ka sai Disamba. Ce to Allah ya kai mu Disamba. Tsari kenan, an san me za a yi. Lajanar ilimi kenan. Ta uku ita ce lajanar siyana, maintenance kenan. Ƙarƙashin maintenance ɗin nan su kuma su za a ba aikin su fankoki nawa ne yanzu a masallacin nan, ƙwayaye nawa ne, banɗakai nawa muke da su, kan famfo nawa ne, sifika nawa ce. So su za su dinga maintenance duk wani gulab da duk fitila da waye da me ake bukata a wajen wanke banɗaki, tsaftarsa, share masallaci, ya za a yi. Su ne siyana, masu kula da maintenance da masallaci. Su ne lajana ta nawa? Ta uku. Lajana ta 4 shine bangaren security. Masallacin nan misali za a iya cato shi kenan, mutum nawa ne security suke aikin security a masallacin nan. Wani ya ce min shi a Annur ne kawai ba taɓa ɗaukar masa takalmi ba, amma kuma da sai na ji liman bayan mun gaisa yana cewa ka kula da wayoyinka. Ni ce a hannun ma? Sai ko ne haka na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ne haka ana ta Sheikh za mu hoto, na ce to bismillah, na rike waya ta nan kankan, na ce ai ta yin hoton, na ci kwalar ajihuna da kyau. Sheikh mi hoto, na ce bismillah, kowa ya dauka, amma nan ni kuma hankali na yana kan waya ta, na rike ta kankan. Kasan mun taɓa zuwa ɗaura aure, ya Sheikh assalamu alaikum, kasan aka yi ma haka kai ma haka za ka. muka dinga wa alaikum salam kaifa haluka ya sheikh al-ayyam kasira ya sheikh ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan kaifa halu ashe nan da Allah libe mu da aka gama wannan ya sheikh ya sheikh ya sheikh sai wannan yace kai ka ji wayarka yace a kaifa kai ni ba Allah ban jitawa ba kai ya sheikh haka wani malami ne waje wani masallaci wannan wani malami na ga kawo akan wani ainal khalal wai ina matsalar mu take sunan littafin yace malami na aka gaishe shi wani masallaci ya lacca sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa duk kowa sai da ya kuka ana ta kuka sai ya duba bai ga takalminsa ba sai ce ayyuhan nas ya duba fuskar kowa kuka yake yi yace barawon na ma kuka yake ba jama'a ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa da tashin alkiyama dauke mata takalmi kuma ya duba fuskar kowa ga yana kuka shi yanzu barawon ma kuka yake ya sauci takalmin malam amma yana kuka wato abin tsoro da na wallahi da shiga wani masallaci sai da na yi kwalla abin da ya sa na yi kwalla wato hatta abin nan agogo sai da aka yi masa
aka yi masa wani, aka sa rodi agogo fa, aka rufe shi, aka sa wani katon mukulli aka kulle. Na zo na ga ita kanta loudspeaker an mata wani katon wato karfe irin na kirkirin nan, an sa mukulli an kulle shi ma microphone din da na ga inda aka zaro shi ana cewa assalamu alaikum sai daga an tura shi an sa mukulli an kulle. Na ce me yake faruwa a wannan masallacin? Suka ce akwai wani sati da wani ya zo kamar karfe 9 na safe an buɗe masallaci ana shasharewa, kawai sai ya zo na ɗaya da duma guda ɗaya sai ya ɗora aka, sai kawai ya fita. To na gaishe, salamu alaikum, ce alaikum sa, malam ina zuwa? Sai ce wanki zan kai. Sai ce to kawo za a wanki. Sauke ce je ka. Allah ma sai kun masa sata, kayan Allah ma sai an sace. Tuna ne abin kunya, na rasa yadda za mu kawo ƙarshen sa. Kuma abin mamaki ba wai a nan ba, ina ɗawafi wallahi wani ya saka min hannu a ajihu ya ɗauke min daloli. Ni kawai abin da ya sa na ƙyale shi, na farko ga cunkoso, na biyu kuma mun kama faɗa da shi a nan gurin ma ya za a yi, amma ina ji wallahi daloli na suka tafi. Ya cusa nan, ya kama jakar, ya gunto jakar da ake zagaya, to Allah ya taimake ni fasfot ɗina baya ciki, ya ja sai da ya tsinke ta. Na ce a nan gurin mutum yana kuka yana ya Allah kai mun, inda muka zo neman gafara mun yi laifi, a nan wani zai yi kuma laifin nasa. Wani irin mutane muke fama da su? Ai wani ya ce min malam akwai wanda wallahi barayi yake ɗauka ya biya musu kuɗi, sai ya tambaye ka kware kan asara kuɗi na, ce ai na kware, sai ce to zan biya maka kuɗi ka je maka ka yanki ajihun alhazai. Akwai wani da yake dala 1000 da ake ba alhazai, sai samo dala ɗaya. Ni a ran ma na fara ganin dala ɗaya, ban san dala ɗaya haka take, ashe katuwa ce ta ma fi ɗarin kyan gani. Sai ya abin nan ɗinsu da yawa, ya canzo su da yawa, da ya zo sai zarewa alhajin dalarsa guda 1000, sai cusa masa guda 10. Kaga waccan kowace ɗaya 100 ce, wannan kuma ƙwaya ɗaya ce. Aka zo aka ga alhaji gashi da dala ƙwaya 10, waccan ma ƙwaya 10 ce, amma waccan 100 ce, wannan kuma ƙwaya 10 ce, ɗaya ce. Aka tambaye shi waye baka waɗannan? Ya ce shi da ya ji wani ya abin nan ɗinsa da ya gan shi sai ya duba ya gasa da aka ce ai ba su bane, za ka iya gane shi? Sai da gane aka je aka ta neman mutumin aka same shi, ya fito da dalolin nan ya kawo su aka maimar da nasa. Yanzu dan Allah wanda zai je cuci alhaji, ya cuci alhaji, ina zai sa kansa? Akwai wanda kuma ya haɗa kuɗin rago na layya na hadaya alhazai, wallahi wajen alhazai 100 ya gudu, riyal 300 ya karɓa musu, ya ce zai musu hadaya, ya gudu da kuɗin. Wani fa ba shi da imani. Yasa harkar security za ka ga har masallacin annabi inda ya fi ko ina security, amma akwai wanda suke tsayawa ana sallah suna duba kayan mutane, takalma. Yanzu da misrawa da sudanawa su kuma babban satar su a maka ta takalmi ce, za ka ga sun yi buhu na takalma sun tafi da shi ƙasarsu. Kana ɗawafi suna satan maka takalmi. Su kuma ana aka fi samun ɓarayin takalmi, mu kuma ɓarayin kuɗi. Ha akwai 'yan sane, akwai wanda ya ce min malam a cikin ajihuna na ciki na sa gajeren wando, na sa wani dogon wando a kai, na sa dala ta 5,000. Ya ce amma wallahi na rasa yadda aka yi, sama ko ƙasa wani ya ɗebe su. To amfanin wannan lajana ta 4 da nake magana kai ta security, ita aikinta shine ta kula da lafiyan abin, don nutsuwan ma'anan shine ababen hawan mu suna kwanci lafiya. Don da ba don haka ba, akwai masallacin da na je ne wa'azi, sai na ji ana cewa in an gama wa'azi sai kowa ba da minti 5 kafin ya je kan abin hawansa, wai saboda minti 5 din da za a ba duk mai abin hawa ya fara yin gaba ya je kan abin hawansa. Wasu kuma sai kaga ana ba mutum irin pass din nan, in ka zo da babur sai a baka pass na babur, in ka zo da mota da keke sai a baka, ba za a ɗauki abin hawan na naka ba sai ka zo da wannan pass din tukunna sannan za ka ɗauka. To wannan security yana da mahimmanci na lafiyar masu zuwa sallah da kuɗaɗensu da takalmansu da abin hawansu, kuma wannan yana da mahimmanci ita wannan lajanar. To lajana ta ƙarshe ita ce lajanar a'imma wal mu'azzinin. Limaman masallacin nawa ne, ladanansa nawa ne, su ma suna da lajana da za su dinga mitin, suna duba yanayin canjin huɗuba
minti nawa ya kamata a dinga hudu ba lokaci, sannan maudu'ai wanne ya kamata a dinga wa musulmi, a dinga wa mutane hudu ba akai. Kamar yanzu hudubar da liman ya yau a masallacin nan ta dace da halin da muke ciki, akan rashin soyayya da rashin haɗin kan musulmi yayi. Kuma dama cutar mu ce ta wannan zamani, ba mu da haɗin kai, sannan ba ma son juna. Tunda Najeriya ko kaji ka kaso abu biyu ba za ka iya cire shi a Najeriya ba, kudu da arewa, kiristanci da musulunci. Ya riga ya shiga kowane ofis. Kirista da musulmi ba za ka iya goge wannan a Najeriya ba, kudu da arewa ba za ka iya goge ta ba. Ta riga ta shiga siyasa, ta shiga zaɓe, ta shiga kasuwanci, ta shiga malanta, komai ta shiga waɗannan abubuwan guda biyu, ba ka iya cire su ba. Sai dai kai kirista ne ko musulmi, kai ɗan kudu ne ko ɗan arewa, wannan dole sai sun maka tasiri a wajen aiki. Za ka ga abu na gwamnatin tarayya ne, amma wanda ya hau saman sai ka ga yana ta jawo nasa. Dan kudu ne ta jawo dan kudu, yan arewa ta jawo dan arewa. An dan samu mai dan adalci sai ya ɗebi 10 nan ya ɗauki 2. Ku ji wata mata da ake mata interview ba akan ma'aikata da ta ɗauka, nawa kika ba a Kano? ta ce 1. A jihar ku fa ta faɗi wajen ɗaruruwa. Jihar ku ɗaruruwa, Kano 1. Gani? To wannan shine amfanin yin wannan wato lajana ta ƙarshe ta limamai, su san maudu'an da za su dinga yin hudubobi a kai, da tsarin hudubobin, da kuma shi kansa timetable ne. Da huduba 52 a shekara, limamai nawa muke da su, kowanne guda nawa zai yi, sannan maudu'an hudubobin ya kamata su zama, sai a buga. Kafin mu zo masallaci na san liman yau me zai yi. Yanzu a harami da na yi haka a wayata yanzu zan ga hudubar da za a yi sati mai zuwa, har an buga ta an sake ta. So waɗanda suke mana fassara hudubobin Makka da Madina sun samu hudubar kafin limamin ya hau minbari, har sun fassara ta da Hausa, kawai yana yi suna karantawa. Tsari suka yi yanzu, kawai huduba ba wani ɓoye-ɓoye, kawai za mu huduba akan gaskiya. Limamin da zai sunansa wane shi ne zai huduba, in baya nan wane ne zai huduba. So an riga an faɗi, har an buga ta da Larabci da Turanci da Hausa. Sannan ƙarƙashin wannan ɗin kuma akwai tarjama. Yanzu misali in zan yi huduba da Hausa, ku masu saurare ba ku da matsala sai na muku Turanci, Hausa na iya da Hausa zan yi. So amma akwai wani dan wani FM da ake haɗawa a cikin masallacin, wanda shi kuma translator ne, sai kowa ya dan sa a kunnensa, Bature zai ji Turanci, Bayarabe zai ji Yarabanci, Bahaushe zai ji Hausa, waye yanzu akwai a harami. In ana huduban nan da Larabci baka da matsala, ba sai an fassara ma ba. Akwai wani dan abu da za su baka haka, in ka kamo FM ka sa, sai ka dinga jinta da yaren da kake so. Kawai haka za ka kai selecting yare sai ka danna, sai ka ji huduba da gashi ana ta goga Larabci, kai kuma kana jin Hausa ko kana jin Turanci. Saboda so ake yi kowa ya ilmantu, zamani an zamanantar da abubuwa. To kun ga waɗannan ayyukan, kun ga ashe masallaci. Sannan akwai wani abu ƙarƙashin wannan lajanar ta malamai, shine lajanar sulhu da daidaita tsakanin masu jayayya. Tunda muna haɗa zama guri guda za a iya samun jayayya, ko lokacin da muna nan aka ɗan samu jayayya kanin wasu, to akwai kwamitin da za a tura su, kawai su je su zauna a yi musu sulhu. Wani yana da matsala da makoci, wani a wajen aiki, wani da matarsa, wani da makocinsa, wani da ɗan uwansa, sai a ce ku tafi zauren sulhu, sai a je a yi musu. Yanzu wani na yi design ɗin zauren sulhun nan lokacin da na zauna a Kano shekara 8 a Hisba, mun yi design ɗin wannan. Tun kafin na zo ma akwai shi, da na zo sai na ƙara gyara shi, shine zauren sulhu. Ƙarƙashin zauren sulhun nan duk unguwanni a masallatai za a iya zaunawa a wani matsala ba ta je kotu ba, ta makota, ta iyali, ta 'yan uwa. Kuma ƙarƙashin wannan lajana ana iya ƙara musu da aikin marayu da zawarawa. Kun san abin da yake kawo maraici da zawarci? Mutuwa. Kuma ba za a daina mutuwa ba, ko ba za a daina aure ba. Don ba za a daina aure ba, ba za a daina mutuwa ba, ko ba za a rasa zawarawa da kuma marayu ba. Yanzu wani kullum muna sallah da shi anan, sai Allah ya masa rasuwa, shikenan sai mu ce kai maye gurbinsa, ina matarsa, ina 'ya'yansa, mai masallaci zai musu? Sai da ta kai wasu masallatai saboda arzikin da suka mallaka, arzikin da masallatan suka mallaka, suna iya ba da scholarship. Yasa wata ran nake ga wani sarki cikin sarakunan mu na Najeriya, nace masa na bude makaranta ta tafizul Qur'an, sai ce kyauta ake yi, nace a biya ake yi.
ai so muke malam ku kai matsayin da za a zo a dinga karatu a makarantun ku kyauta da uniform da abinci da komai ba tare da an biya ba. nace to Allah ya kai mu, amma dai yanzu a biya. Najeriya ba bata kai matsayin da za ta ba da ilimi kyauta ba sai malam Daura nace kai a kawo kuɗi. Kaga ashe kenan wato muna da aiki jajajir. So wannan fa shine masallaci, design din masallaci kenan, haka ake so su kasance. Mun ga ashe an ɗauki hanya. Yanzu akwai wanda yake gina masallaci, shi ma nace masa ka je Annur ka su baka tsari irin wannan na Annur, ka zo kai tabbatar da shi a cikin masallacinka. Ka ɗauki masallaci ka ba wata ƙungiya ko ka ba wani mutum guda ɗaya a yi masa hukuma, a dinga sai ga masallaci malam, wallahi akwai masallacin da na shiga ni dai fitowa ne na rasa jam'in nan, saboda na zo da fararen kaya masu kyau kuma na yi haka da kafata na ga ƙasa, na ga in na yi ruku'u wannan shaddatawa da na buga fara, kuma wani guri za ni na musamman fa yauwa, na ga in na yi sujada a kan wannan abin in na fita ma ba zan gano ba, kawai na ce astaghfirullah, sai na fita na je ne sallata, saboda ba tsafta, ba abu ka'idar da annabi ya ce a gina masallatai, a wanke su, a tsaftace su, a gyara su ban sha'awa ba. Yanzu wanda ya zo nan da Allah ba zai sha'awa ba ina shi. To da ba kuɗi, ba hukuma, ba mai kulawa, ya za a yi haka ya kyau. So da haka yan uwa kowa ya je garin su in yana da hali ya gina musu masallaci. Sannan masallaci ba karatun addini kadai ake ba, ka ku dinga gayyato malamai kadai. Wata ran wani profesa za a gayyato masanin tattalin arziki ya zo ya ba da lacca akan mahangarsa akan yadda musulmi za su inganta tattalin arzikinsu. Wata ran masanin halayyar dan adam za a gayyato ya zo ya mana magana akan fahimtarsa akan rayuwar dan adam a mahanga ta rayuwa da addini. Wata ran a kirawo masanin tattalin arziki na musulunci, wata ran a kirawo lauya ma, ƙwararren lauya ya zo ya magana akan haƙoƙinmu da matsayin constitution da yadda ya kamata mu san meye ma yake gudanar da mu a ƙasar. Akwai wani lauya da ya zo ya taɓa mana wani retreat da muka yi, ya ce wannan littafin sai da na bi kowace sikira, kowace fakara, kowane layi sai da na auna shi da ƙur'ani da hadisi, na ga ina ya daidai ina ya saba. Ice na samu gurare wajen 3,000 da suka yi daidai da alƙur'ani da hadisi, sannan na samu guri 1,100 waɗanda suka saba wa ƙur'ani da hadisi. Shi constitution da wa sharhi da ƙur'ani da hadisi. Daga musulmi dole ya san me yake gudanar da shi, ina ya daidai da addinin ka, ina ne bai daidai ba, ina za mu karɓa, ina ne ba za mu karɓa ba. Ya ce wani guri sai ga kamar aya aka ɗauko, kamar daga aya aka ɗauko, wani guri ga kamar daga hadisi kaza aka ɗauko, wani guri ya ce kai nan gurin ina nan gurin ai ya ci karo da koyawarmu da addininmu da mu'amalarmu da zamantakewarmu. To kaga ko da bamu iya gyarawa ba, ai akwai waɗanda wata za a iya saka su a kwamitin gyaran tsarin mulki, ko guda ɗaya suka cire suka wurgar, ai wata ran sai ka ga abu ya dace da al'adarmu da addininmu da zamantakewarmu. So wannan shine a takaice kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu, ya za mu gyara masallaci mu bashi kimarsa mu kuma bashi darajarsa. Na je masarautar Katagun, akwai wani alkali Justice Muktar Hussain na Court of Appeal, da shi da matarsa kowa ya gina masallaci. Ban san wanda ya gaya musu falalar gina masallaci ba, ita ta gina a garinsu Gaɗau, shi kuma ya gina a cikin Azare. To ni na je na buɗe masallacin, an yi masallaci mai kyau, an je an yi wa limamai interview, an zaɓi wanda ya fi ƙwarewa, an ba shi limanci, an zaɓi an yi tsari mai kyau. Na ce to da Allah kai liman a kula da sallah, kai ladan a kula da kiran sallah. Na ce domin mun taɓa shiryawa hatta ladanai bita akan yadda ake kiran sallah. Shi ma kiran sallan ilimi ne, ba kowa zai yi shi yadda ya ga dama ba, da sanin lokutan sallah da makamantansu. To yanzu kowa yana da hali ya je garinsu ya yi ɗanɗareren masallaci, ya yi masa kwamiti wanda za a kula da shi, kuma a sa masa tsarin ilimi da koyarwa. Idan masallaci ya yi ƙarfi nan gaba,
sai mutum ya zo yana cewa ni profesa ne amma masallacin Annur ne ya ɗauki karatu na tun daga firamare har na zama profesa. Yanzu wannan ka ce kawo masallaci gudun mawaƙi? Ni ɗan kasuwa ne shahararre a Najeriya ko a Afirka, ina ba da tarihi na in ce masallacin unguwanmu shi ne ya kai ni secondary school ya biya mun kuɗi lokacin da babana ya rasu. Don Allah zai manta da musulunci? Amma yanzu a coci wani sai kaga har ya kai PhD ɗinsa coci ce take ɗaukar nauyinsa. Ko? To, ba dole ya zo ya biyayya ba? Ba dole ne ya yi, yasa kullum aka ce wai Kirista ya ce kaza, in ce to me kuke so ya ce da? Kai ma musulmi me kace? Ko? Kai ma kai kishin naka kai adalci. Mu ba a ce mu zalunci kowa ba, amma ba a ce mu rena namu ba. So daga masallaci wallahi ba abinda ba za mu gina ba. In Allah ya sa muka lura da masallatai, muka ba su kimar su, muka inganta su, muka gyara su, za mu ga abin mamaki. A nan zan tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wannan aiki kuma da aka ɗauko gagarumi na masallacin na Allah ya bada ikon idawa. Abin nan malam abin da yana gaya mun cewa yanzu masallaci, kai liman kake gaya mun ɗazu ko yana ɗaukar mutum nawa? Yanzu wannan 1000 yake ɗauka, amma wannan ƙarin da ake so za a yi zai iya ɗaukan a cikin masallacin ka samu mutum 10,000. Kun ga ai ba ƙaramin mashru' bane wannan, ba ƙaramin aiki wannan masallaci za ku ba. To Allah ya bada ikon idawa. Duk wanda suka saka kuɗinsu ko suke sakawa a ciki, Allah ta'ala ya mai musu da alheri. Allah ya sa wannan santa ta zama cikin santar da za ta zamo tana jagorancin ragowar masallatai, suna zuwa suna karɓar tsari a rubuce na yadda ake gudanar da masallaci, ko mutum ya shiga online ya buɗe Annur masallaci ya ga irin ayyukan da Annur yake yi da yadda yake gudanar da abubuwansa. Muna fata Allah ya albarka. Wassalamu alaikum.